Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum barkamu da yau barkamu da warhaka barkamu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 17 ga watan Jumada Ula hijira tana da shekara 1446 wanda ya daidai da 19 ga watan Nuwamba shekarar miladiya 2024. A yau ne aka bude taron kishin Afirka a nan babban birnin Yamai a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani domin sanar da duniya sabon salon jagorancin da kasashen Afirka ke bukata na cikakken inci daraja da martaba. Abokin aikin Biza Abubakar ya haɗa mana wannan rahoton. Wannan dandazon jama'a wani babban saƙo ne daga al'ummar Afirka zuwa ga shugabanninsu da ma shugabannin duniya baki ɗaya. Saƙo mai nuni akan sabuwar tahiya, sabon salo, sabon tsarin jagorancin ƙasashen nahiyar Afirka cikin 'yanci, daraja da martaba. A wannan rana ta yau Talata 19 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024, babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, ya zamo babban birni na daga, birni na gugurmayar kwato 'yancin Afirka daga turawan mulkin mallaka. Akan haka ne waɗannan mazamna taro da suka fito daga sassa daban-daban na ƙasashen nahiyar Afirka da sunan ƙungiyoyinsu na gugurmaya, kama daga ƙungiyoyin ɗiya mata, ƙungiyoyin matasa da na 'yan farar hula da ƙungiyoyin ƙwadago da ƙungiyoyin sarakunan gargajiya da na malaman addinai, baki ɗayansu yau sun cibire sun zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin tabbatar ma duniya abin da ke saƙe a zukatansu na goyon baya ga shugabanninsu, shugabanni masu kishin ƙasashensu, masu kishin Afirka, shugabanni nagari na kowa irin su Brigadier Janar Abdurrahman Chani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, da kuma Janar Hasumi Goita na ƙasar Mali, da Kapitan Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, mazajen fama abin alfaharin Afirka ga baki ɗaya a yau. An buɗe wannan zaman taro ne a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen, wanda ya wakilci shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Chani. Da farkon taron da yi, an saurari jawabi na Lale Marhabin daga bakin gwamnan jihar Yamai Brigadier Janar Asuman Abdu Haruna. Sannan aka biyo da sauran jawabai na wakilan ƙungiyoyin kishin Afirka, kama daga jawabin shugaban kungiyar haɗin kan 'yan Afirka ta yamma zuwa ga jawabin shugaban kungiyar kishin Afirka a yau, da kuma jawabin madugun 'yan gugurmayar kwato 'yancin Afirka cewa da Abdurrahman Umaru, kafin a saurari jawabin shugaban kwamitin tsara shi wannan muhimmin taro cewa da Muhammad Sani Adamu. Daga nan ne sai aka saurari jawabin buɗe taron daga Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen, inda ya yi yabo da jinjina mai yawa zuwa ga al'ummar Nijar da ma al'ummar kasashen IOS baki daya, waɗanda tun daga ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 suke tsaye ba dare ba rana akan wannan gugurmaya da kuma goyon baya na musamman da suka baiwa majalisar ceton ƙasar Nijar da jami'an tsaron ƙasa. Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan ya ce tabbas tahiya ta yi tahiya, kuma Nijar ta fasa taron buwar turawa. Sannan Nijar ta tarwatsa kumcin sarƙaƙiya na sai dai yawo kafin ta daƙile ta darkake dukkanin wani maƙiyi ko kuma ɗan ta'adda da ke kawo ta da zamna tsaye a cikin wannan yanki na Sahel, tare da ban hannun danginta na ƙasar Mali da kuma Burkina Faso. Yau wannan nasara da aka cimma, in ji Firaminista, abin alfahari ne gare mu baki ɗaya. Dangance da haka ne muka nemi jin ta bakin shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin hararen hula na Nijar baki ɗaya Sinarji cewa da Alhaji Muhammad Kabir. To alherin da yake kawowa shine yana nuna da kasar mu tana cikin kasashe na masu haɗi a ji a duniya bisa kare haƙƙin bil'adama, bisa kuma ƙin yarda da a taka mu da danniya da irin wanda sauran kasashe kamar su kasashen neto, kasashen da ke neto da sauran kasashe ma waɗanda suke nema su yi ma sauran kasashen duniya. Kuma muna kawo goyon baya ga kasashen duniya waɗanda ake murkusha kamar su Falasɗina, wanda kasashen turawa saura suna gani kuma suna shuru, mu kuma kasashen mu sun zama kasashe waɗanda suke gwagwarmaya na kare irin waɗannan al'umma da ake musguna ma.
in an ce anti-imperialism, imperialism ƙasa ce wadda ta ga ta yi ƙari sai ta ce za ta je ta danne wata ƙasa ta kwaci abin da take so. Kamar yadda ƙasar Faransa wani lokaci ta zo ta muna colonialism wato mulkin mallaka. To bancin wannan sai ta zo da imperialism. Menene imperialism? Ta yi ƙarhi sai ta zo ta danne mu arzikinmu, sai ta gwada mana ita za ta saya kuma kason da take so, kuma ba mu da incin mu yi hulɗa da waɗansu ƙasashe kamar Rasha. Ai kun gani ƙasashen Faransa ko da ƙasar Faransa kullum haɗi take da ba ta yarda mu je mu yi hulɗa da Rasha ko kuma wasu ƙasashe a matsayin wa ina ta isa ta muna wannan. To shine anti-imperialism, kwatantawa da cewa ita wani ƙasa ya isa ya zo ya ce muna ga hanyar da ya kamata mu bi. Muna cin gashin kanmu ne, kenan mu ke da incin mu haɗi da wane ne ya kamata mu yi hulɗa ko da wane ne bai kamata mu yi hulɗa ba. To shine ma'anar anti-imperialism kin da ake haɗi. To wannan taron ne yau ake nan gayi a babban birnin Yamai, kuma yau ya nuna shugabanmu shugaba ne mai hangen nesa wanda shi ma gwarzo ne bisa wannan kokuwa na anti-imperialism. Ganin cewa matasa su ne ƙashin gadon bayan al'umma kuma su ne manyan gobe, mun nemi jin ta yaya ne matasan Nijar suka karɓi wannan babban taro wanda ba shakka zai kyautata makomarsu a gobe. Muhammad Sidi, shugaban majalisar matasan Nijar, da Ibrahim Mamman, mamba na ƙungiyoyin matasa malamai musulmi a Nijar, sun karɓa mana da cewa. Kun san ƙasashenmu sun jima suna neman ana neman a taka su, amma yau mun samu shugabanni na gari wanda suke da kishin kasashen su, kishin al'ummar su, kuma wanda suka girka ceton ƙasa kamar da muke ciki. Kuma yau kun ga an yi biki wanda duka manya-manya masu alwashin kuma masu kwamba na anti-imperialism suka zo. Don yau muna farin ciki ne gare mu, kuma muna kama ma duka shugabanni domin a ci gaba da wannan kokarin da suke yi. Ya kamata a ce kowa ya kawo gudunmuwar shi ta yadda ta kowa ce, musamman tamu ta zama matasa, paske mu ne manyan gobe, kuma da mu ne za a girka ƙasar gobe da ƙasashen mu ma duka na IS. Cikin waga tahiya kuma kamar da kuka sani, kowa da kowa ya kawo gudunmuwar shi, da malamai da 'yan sandika da kowa da kowa. Yau alhamdulillah muna gode ma Allah biskan kokarin da al'ummar Niger ta yi, musamman malamanta da masananta da ma manya-manyan masu gwagwarmaya kamar da kuka sani M-Sonde da sauran movement na societe civil. Kuma muna ce ma 'yan Niger su ƙara gwagwarmaya, muna ciran su na su ƙara ƙarfin gwiwa saboda wanga gwagwarmaya mu kai ta inda ya kamata mu samu nasara. Akwai kunutu da aka saba da yi kuma a ci gaba da yi, saboda addu'o'in nan mun gane cewa su ne kariyarmu a matsayin na musulmi. Addu'a usaiful mu'minin, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ita ce makamin musulmi da mu'mini. Don a ci gaba da addu'a, in Allah yarda za mu samu nasara. Diya matan Nijar su ma ba a bar su a baya ba. Kamar yadda kuka sani, tun a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, biyo bayan juyin mulki, diya matan Nijar suke tsaye-tsayen daka tare da diya maza kafaɗa da kafaɗa, ana gugurmayar kwato wannan cikakken 'yancin Nijar tare da su. Kuma ko a yanzu a shirye suke, ko a tudu ko a rahi, diya matan Nijar ba za su ja da baya ba a duk inda za a je domin kwato haƙƙin ƙasar nan, in ji Hajiya Zainabu Sale. Lalle muna cikin mata masu gwagwarmaya duk inda da wanga ce neman incin kam turar da an ka ɗauki ikon ga muke tsaye. Duk abun da an ka yi na kwanciyar hankali, na bunƙasa arzikin ƙasa, na duk tahiyar da an kai tare da mu an ka yi shi fam an gaji. Alhamdulillah, kuma hal gobe muna nan ba a yin shi baya gare mu bi iznillahi rabbi, tare da mu za mu yi, tunda in babu baka sami incin kanka ba kai ba kowa bane, mutuncinka darajarka incin kanka. Duk abun da za a yi muna ciki ta fam an gaje, muna tare da CNSP, muna kama musu, kuma muna roƙon 'yan ƙasa gaba ɗaya su san da tahiyar da ake ciki ba na mutum guda ko mutum biyu ne, na 'yan ƙasa gaba ɗaya ne. Wannan kaɗan kenan kuka ji na ra'ayoyin 'yan ƙasa 'yan Nijar akan wannan gugurmaya. Waɗannan ra'ayoyi kuwa a ko'ina a nahiyar Afirka suna nan shaƙe a zukatan 'ya'yan Afirka gabaki ɗaya. Kenan yau ƙasar mu Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Chani ta buɗe hanya ta ceton Afirka baki ɗaya. Kuma muna fatan nan ba da daɗewa ba ƙasashen Afirka su 54 gabaki ɗayansu za su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya
al'ummominsu da shugabanninsu za su rungumi wannan tayi da Niger da Mali da Burkina Faso suka yi musu, tayi na tashi tsaye ga kansu domin kwato 'yancin kansu da kansu, domin ceton kansu da kansu daga tura milkin mallaka, saboda ko a yanzu Afirka ta sha wuya, gallazawar ta isa haka, satar dukiyar Afirka da turawa ke yi ya isa a ce an dakile ta a haka. Afirkawa lokaci yayi, ku tashi ku farga, ku tashi daga barci, ku tashi ku kama hanyar tabbatar da cikakken 'yancin Afirka, kamar yadda Niger, Mali da Burkina Faso suka buɗa muku hanya, suka buɗa muku ido a yau. Kamar haka ne Allah maɗaukakin sarki da kansa ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa ba za ya canza halin kowane mutum ɗan adam ko al'umma ba, sai wannan al'ummar ko wannan mutumin sun tashi tsaye da kansu sun nemi canji akan al'amarin rayuwarsu, sai Allah maɗaukakin sarki ya dafa musu, ya tallafa musu don cimma gurinsu na samun sauyi da canji a rayuwa. Inna Allaha la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Kenan a yau yuka da nama suna hannunmu mu 'yan Afirka, abinda ya rage mu tashi tsaye ga kanmu. Kamar yadda gwamnati ta ɗau alkawarin sayan kayan amfanin noma daga hannun manoma a farashi mai rahusa da daraja saboda katihun shi don sayar musu da shi a lokacin da aka shiga cikin tsanani da arha, akan haka ne a yau gwamnati ta kaddamar da shi wannan tsarin a cikin jihohi da gundumomi na ƙasa baki ɗaya. Kasuwar garin Gada can cikin Komin Rural ta Dogo Departement ɗin wato murya, nan ne aka zaɓa domin bikin ƙaddamar da wannan sabga, wanda kusan a ce an samu shekaru barkatai a ƙasar nan tamu ba ga irin wannan sabga ba, ta kai tsaye dai wato gwamnati ta keɓe kuɗi mararan kuma ta rika sayan cimaka, wato kusan talakawa, kusan manoma, kusan masu ƙaramin ƙarfi waɗanda a halin yanzu tubarkalla bana suna mulmushi game da zancen wato cimaka, wake, dawa, masara, hatsi, tubarkalla da aka samu a wurare da dama cikin wato wannan jiha ta da magaram. Kuma gwamnati na saye da farashi ingantacce wanda dai a takaice manomi ko talakawa gabaki ɗaya za su gani a ƙasa. Albarkacin wannan sabga gwamnan jihar da magaram Kanal Isu Labo ya yi muhimmin jawabi. Kamar yadda kuka sani, gwamnati a sahun gaba mai girma General Abdurrahman Tani, shugaban ƙasa, shugaban CNSP da mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen, bugu da ƙari minista na kuɗi, sun ɗauki alkawali wanda aka ce idan Allah ya kai mu ƙarshen damuna za mu zowa mu sai abinci wanda talakawa ko manoma za su sayar domin su biya bukatocinsu na kansu. Dalilin wanga tsari shine a taimaka manomi ya sayar da abincin shi cikin ƙasa, a taimaka mashi kuma ya zanto abincin nan namu bai hita ba zuwa ƙasashen waje. Kuma shi gwamnati ya yi amfani da wannan dama domin ya samu ya cika sato-sato nashi, wanda wani lokaci shi ne ake hiddowa ana kawo mana taimako idan lokaci ya yi lokaci, cewa da lokacin rani. Bayan haka gwamnan jihar da magaram ya nuna cewar wannan kuma wani alkawali ne magabatan ƙasar nan suka cika, bayan magana rage kuɗin wato man feta da rage kuɗin siminti da magana kiwon lafiya ga baki ɗaya cikin ƙasar nan tamu. To wannan kuma wata hanya ce mafi ala ta ƙara tabbatar da ganin wato an samu hambakar tattalin arziki a ko'ina cikin karkaru na faɗin ƙasar jamhuriyar Nijar. Wanga tsari muna kira ga sarakai, ga masu garura, ga duka ma'ikanta, kowa ya buɗe idanu domin mu bi sau da ƙafa abin da za a yi. Mun ce gwamnati ya ɗauki ƙudurin sayan hatsi, kowane buhu jika 25 da hatsi da dawa, kenan kilo ya tashi $50. Ana saurare da kyau. Shi kuma buhu na wake wanda ke da kilo 100 za a sayan shi jika 27. Masanar da kuwa ƙarshe daga bisani sai daga wakilcaccen hukuma na huskar Komin Rural ta Dogo ya ɗauki magana, inda ya nuna farin cikin shi da sunan dukkan ɗaukacin al'umma manoma waɗanda za su ci moriyar wannan tsari a cikin wato wannan karkara da ko'ina cikin sassan ƙasar nan gabaki ɗaya inda ake bikin ƙaddamar da wannan sabga.
bayan saukin da gwamnati ta kawo a game da farashin man fetur sannan da maganin likita da siminti da kuma farashin kudin duwan, sai kuma gashi a yau gwamnan jihar Maradi controller janar na 'yan sanda Isu Mamman ya kaddamar da sayan cimaka a hannun manoma. Wannan na nuna gurin magabatan ƙasar nan tamu na ganin cewa an yi katihun abinci domin fuskantar matsaloli idan sun taso a zuwa gaba, sannan da taimaka ma manoma yadda za su ci amfanin ayyukansu. Sanin kowa ne bara a nan jihar mu a wani yanki hatsi ba wani hatsi sai da kai jika 60 ba. To kenan saboda jagoranci yana so tsinkayen nesa, shugaban kasa ya ce to bana za a ɗau matakai tun da wuri don gwamnati sai wannan hatsin, wannan dawal, wannan waken a ajiye shi a nan rumbu cewa da opvn har lokacin da jama'a suka bukata shi a zo a sayar musu a farashi mai rahusa. Yau za mu sai da sunan gwamnati buhun hatsi kilo 100 ko na dawa kilo 100 a jika 25, na wake su kuma kilo 100 a jika 27. shine nan da wata ko zuwa 4 za a mado shi a nan kasuwa a sayar muku shi a jika 13. don gwamnati ba sana'a yake yi ba, ba riba yake nema ba, tafiya ce ake yi yau ta dan kasa. Duk abin za a yi don kasa ci amfanin tahiyar. Da haka za a sayan buhun hatsi jika 25 yau, nan da wata 3 gaba in ka yi bukatar shi a sayar ma shi a jika 13. Dangance da haka gwamnan jihar Maradi controller janar na 'yan sanda Isu Mamman ya mika kira ga manoman da kowa ya kawo abincin domin ya saida shi a kan farashin da ya dace. Buhu mai nauyin kilo 100 a kan jika 25 hatsi ko dawa, sannan jika 27 a kan buhu mai nauyin kilo 100 na wake. A wani fannin kuma, a jiya ne tawaga ma'aikatan RTN ta samu isa a birnin Tawa domin halartar gasar dan gurmu wasannin ra'ayi al'adu da za a soma a yau Talata 19 ga watan Nuwamba. Hajiya Barira Abdu tana cikin wannan tawaga, ta haɗa mana rahoto daga can Tawai. Yau ne da sahi da misalin karfe 11 na sahiya tawagar ma'aikata na RTN ta ƙasa suka kasance a birnin Tawa. A nan take muka yi tattaka zuwa ofishin gwamna na ƙasar Tawa Umaru Tawaye domin wato nuna tawagar ta iso lami lafiya a cikin shahar. Nan ne fa muka samu kyakkyawan tarbe daga gwamna na birnin na Tawa Umaru Tawaye da shi da makaraban nashi. Tawaga ta RTN ta iso, ma'aikata kowane akan aikin shi, kowa akan nashi aiki ya kasance akan kafafun shi, 'yan jarida, technician da waɗanda suke marubuta da masu tace labarai da mawallafa da kuma maɗauka hoto da dai sauransu. RTN za ta ba al'umma ƙasa baki ɗaya damar kallon waɗannan wasanni na firi ɗan gurmu da za a yi a nan da'irar ta birnin Tawa. Kamar yadda kuka sani, RTN dai rediyo ne da talabijin na ƙasa waɗanda suke miƙa saƙo nan da kuma sanar da 'yan ƙasa dukkan irin wani da ake toyawa a cikin aikace-aikace daban-daban, musamman wasanni da dai sauransu. Mun tardo gwamna na birnin Tawa, shi ma yana ci gaba da wata muhawara tare da al'umma, musamman dangane da kwamiti daban-daban da aka tsara dangane da waɗannan wasanni, waɗanda za su kula da bi sau da ƙawa akan abin da ya shibanci tarban baƙi, sabke su da kuma ciyar da su da duk wani kai da kawo da za a yi a cikin wannan mako na firi ɗan gurmu. Garin Tawa dai gari ne wanda ya kumshi ƙabilu daban-daban: Hausawa, Bugashe, Hillani, Larabawa da Zabarmawa. Kuma aƙida su waɗannan ƙabilu dukkansu manoma ne da makiyaya da kuma 'yan kasuwa, sukan yi sake-sake da ƙere-ƙere har da waɗansu wato sassaƙe-sassaƙe. Kuma dukkan waɗannan ƙabilu suna zaune lahiya wa junansu, suna kuma cuɗaɗɗeniya mai kyau cikin zamantakewarsu. A ɓangaren ayyukan noma da na kiwo, ƙasar Tawa ta yi hice kamar yadda kuka sani. Ƙasar Tawa dai tana iyaka daga gabas da ƙasar Maraɗi, daga yamma ƙasar Doso, Talabiyar da ƙasar Mali, daga kuma gusumci makwabciyar ƙasa Najeriya, daga arewaci tana iyakawa da Agadas da ƙasar Algeria. Akan haka muka yi tattaka a ma'aikatan nan ta fasali, inda muka yi hira tare da Madam Hadiza Abdu,
ma'aikaciya ce a ofishin ministan fasali, kuma a nan jihar Tawa ta mini bayani dangane da abin da ya shibanci kasar Tawa da abin da ta kumsa. in gwada muku menene jihar Tawa, al'umman shi da menene yaya ne ya kumsa a fannin administrative. Donc in mun doko region in Tawa ya an kirkira shi a 1998 par la loi numéro 98-31 du 14 septembre 1998. Yana kusa da in mun doko ga nord par la région d'Agadez, gabas ne, donc yamma yana tare da wannan yana kusa da region in Doso, region in Tilberi et République na Mali. In mun doko arewa yana kusa da République fédérale na Nigeria, kusum, donc yana kusa da region jihar na Maradi. Mun doko ne gida wanda an kai na 2012 na habitants, yana da population de 3 328 325 habitants. In mun doko fannin organisation administrative, region de Tawa yana karkashin gouverneur, yana da jihohi kanana gudumomi da ana kema departement 12. Muna da Abalak, muna da Bagaruwa, muna da birnin Kwanni, muna da Buza, muna da Illela, muna da Madawa, Malbaza, Tawa ma shi ma jihar Tawa, muna da Tasara, Tintabara da Tiliya. Donc fuskan sarakuna gargajiya, region in Tawa yana kumshe da masarauta 12 da 29 groupement nomad. Su duka zuƙa in an gama su ana samu kusa da 2000 village administrative na hamu da hamu. Donc nan ga wannan sarakai suna kama ma masu aikin bariki, suna kama musu biskan ta yi da aikin komin da aiki na karkara su ta gaba da ana kema development local. Suna kuma aikin su fi sibilillahi bisa kan aikin sare-sare, tashin hankula, suna kama ma al'umma da nasaro ya bisa kan security, kuma suna kama ma suna daha makomin bisa kan amsan lanho da tax. Aka haka wato su waɗannan wasanni na firi ɗan gurmu wanda aka kirkiro bayan rasuwar shi Muhammadu Buhari, wanda ake kira ɗan gurmu na goge Buhari Muhammadu, domin rayar da al'adunmu na gargajiya a kowace shekara. Hakan kin dai akan kwashe mako guda ana gudanar da kwambala da gasa waɗanda kowace jiha za ta gwada irin tata husa'a da kuma azama da ta zo da ita. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku tarbe mu dauke da wasu sabbin labaru. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mini, ni da na shirya na gabatar, Zula Gambo nake muku fatan